Ga dukkan alamu, Maryam Yahya tana jin daɗin ranar samun 'yancin kai sosai, saboda kusan duk shekara ita ce take fara wallafa hoton Happy Independence Day a cikin jaruman Hausa, wanda sai daga bisani sauran jaruman su wallafa. Kusan tsawon shekara 4 kenan ko shekara 3 har shekarar da ba ta da lafiya. Da yawa jaruman ba su wallafa hotunansu ba sai bayan ganin ita jaruma Maryam Yahya ta wallafa. Daga cikin jaruman na waccan shekarar suka wallafa domin ba su yi shirin ɗaukar na wannan shekarar ba, kamar abin ya zo musu ba zata ko kuma saboda wani dalili na daban. Amma an ga shi jarumi Sadiq Sani Sadiq ya wallafa sabon hoto wanda ba na waccan shekarar ba ne, kamar yadda kuke ganinsa da riga mai kore da fari yana rike da tutar Najeriya. Duk da ita jaruma Maryam Yahya a wannan shekarar ba ta samu damar rike tutar kamar shekarar da ta gabata ba. Muna fata wannan shekara da ta shigo ta cikan Najeriya shekara 62 da samun 'yancin kai, Allah ya sa wannan shekarar ta zama ita ce silar ko sanadin samun canji da gyaruwar ƙasar mu baki ɗaya. Ya zama kuma ƙalubale ga 'yan ƙasa wayanda suke aikata wani bara gurbin hali ko wani aiki ko ɗabi'a akan su faɗaka da su gyara, domin ƙasar mu a lokacin da tura suke mulkinta ta fi samun daidaituwa fiye da yanzu da aka bamu. Da haka muna fatan Allah ya albarkanci Najeriya, ya ƙara mana ci gaba da arziki mai ɗorewa baki ɗaya. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun sababbin shirye-shirye da hotuna na wasu jarumai.